Khalid an goga Insaf. Wannan hali ya yi tsafsa ga Maryoma da Yusif. Ba na shakka zaman gidan miji za su jure. Ango Khalid gun Insaf kai ne jigo. Makamancin doya shi ne rogo. Kan rike Insaf gunta ka zambango. Komai na ta kai dai ta cewa ungo. Ka zama dutsen fashin tama. Kai da Insaf babu zambama. Za ku zauna ku ɗebi rahama. Daga yau kun koma gidan ku na wuri. Insaf Khalid gunki ya zam limami. Auren an daura nagi ya faɗa rami. Me shan shayi shi ne ke yin tsomi. Lallai Insaf sai kin karo kaimi. Tunda Khalid ya zam mijinki ne. Tu idanun nagi kitso ne. Gashi kairi kika binne. Kin sami yanci a rayuwar ki ta aure. Yusuf da bai tikana kai da Maryam aure ku kai na kauna a gare ta dukan kula ka nuna yadda dai can gidan ka za ta kwana ci da shanta kan kai yanzu sun hawo na san za ka rike ta lafiya lo inda tako ne ake kira su dole in ce maka Yusuf ka more. Dacen majinginar ki Maryam dole in furto ba rufewan yanzu aiki na gare ki Maryam sai ki kare gidan ki kinji Maryam ki bu umarnin mai gidan ki karyayo kunti ta silarki sai ki yo koyi da yar ma'aiki za ki samu farin ciki a zaman auren ki. Daki doro sai alkaki na zo gunku iyayen ango kun dau maki baba Muhammad gaje ka sarkin aiki mama Hawwa tilas in gaje ki sai iyaye gun Insaf amarya mai albarka Allah ya ji gan baba Ahmed mai albarka mama Husna gaje ki nananka mai kiyanki sun sari gargaya na shan zika sai dangi na warya su ma zan saka Abdurrahman tsawa bana sai sun juya an san duk juyi yara ne a kasan manya kaltum na sanya ba mai jayayya Zahra na sanya kimai haske hanya Fatu na sanya aka waye kece ta daya Hawwa na sanya kimai haske algarya mai kwarjini da mai ba Allah hore sai mahaifin Maryoma bambarinka shine Muhammad Hassanai ne barka gona cikinta aka san iyaka maman Maryoma bambarinki babbar uwa gumma ba irinki yan uwan Maryoma zan saka su sanni Rayyan Hawwa bambarin su sai mu Hussein da Yusuf na sa su yan uwa dole ne in saka ku ga Bala Walid ba irinku Nasirin Yusuf Ratilas na sa ku Safiyanu gare ne ka da sako Husna har rasi na ban wuce ku Tarik da Hamudu bambarin ku in am ya samin ku ta kasannu na sanya hajir ken ido ya gano itidal da safa kun zam sanannu haisan baiwa na tsallakewa yan uwan ango zan sakowa ba da na sanya kalil nawa ikilas ke ma ban ajewa ikiramta so ki zagayawa sai Islam ki burge mai kowa ka Khadija mai jego ki taso kin wuce su ko isi na so ganugun rabo haka da manya Abdurrahman tilas na sanya Islam Allahu ya jikanki rabu kai rahama cikin makwanci yan uwan Maryam zan saka su sannan Rayyan
Maryoma Hassan da Yusif na sasu kaji dangin da za a ce sun zarce gori. Gane gungu abokanai na ango dole in sanya ku dango tunda mejin sanyi ka nemi bargo malin wada amboba maganin yan ruwa kafi gari saba raba wadal shek kafi zaman dok ga manya tarik malam Ismail in kwana sai da yal kabilan nan tarzi teku baka geji kafi garbin haitanji sai ya ayya zakariya ba a yi ma jayayya duka nauyi ka boya kanukun adam tela ka baje in an gulla makatsun kowa ka tala mai turare Ibrahim ka fi garbin dukahim ka dogon ka Muhammad zaki ba a yi maget sani uban Idris ka wuce a yi matikas ka fi garbin yan kyaskyas salisu da radina ba ka maro a kamanna baba abu gaishe ka na saman yodo kuka sai abokan Yusuf dole in sanye ku Ahmad kan komai na gaba yayin shakka na miko gaisuwa da fatan alkhairi. Zan tsaya na baitika na 'ya'yan gata hajji amin yan kuka ne wani fata wanda ya dau nauyi na yau wakata shine bilal ko na ce bala manufata sannan gambe sha sassaka ko na ce kyaurar rufe daka mai kiyasin kasa cin maka Umar Muhammad ne ya rera wakar aure sai wata rana an yi auren Khalid da Insaf yan gata shi da Yusuf an gwaga Maryoma sun yi aure. An yi auren Khalid da Insaf yan gata shi da